أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته من الله من sarki mai komai mai kowa godiya da ya haɗa mu a wannan kafa mai tarin albarka ta Alfaruk multimedia wadda ke yada shirye-shirye na addinin musulunci da wayar da kai da faɗakar da al'umma bisa abin da ke alkhairin su ne na duniyarsu da lahirarsu. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka wa wannan gidan tv da albarka su wanda suka kirkire shi da ma'aikata da suke ta faɗi tashi gurin ganin sun kawo wa al'umma shirarruka masu tasiri masu amfani da za su amfani su duniyarsu da lahirarsu. kuma yake son ji hankalinmu a kan shi ne mu duba wannan wata da muke ciki, watan Rajab. Wata ne mai girma, mai falala, mai tasiri, wanda yana ɗaya daga cikin watanni guda hudu da Allah maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu a kan lalle mu dage mu amfana da alkhairin da suke tattare da a cikin waɗannan watanni. Wata ne masu alfarma, wata ne ake ce musu al-ashhurul hurum, wanda Allah maɗaukakin yake ishara a kansu a cikin alkur'ani. Allah yake cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah masaki yana faɗa yana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra, lalle kididdiga ko kidayar watanni a addinin musulunci a gurin Allah madaukakin sarki watanni ne guda 12 su ne wanda suke fara daga Muharram su kare da Zulqa'ada su kare da Zulhijja. Watanni ne guda 12 da Allah wani saki ya wanzar da su, ya hukunta suka zama haka, ya kaddara su yawma khalaqa samawati wal ard, tun lokacin da Allah wani saki ya kage halittar sammai da kasai. Tun a lokacin nan Allah wani saki ya sanya watanni wanda su ne guda 12 wanda su ne cikakken shekara gabaki ɗayanta. Haka Allah ya hukunta su ya kuma sanya su a ban ƙasa. Haka daɗaɗɗen abubuwa ne, ba abubuwa bane da wani ɗan adam ya ƙirƙire su. Allah ke cewa minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai watanni guda hudu masu alfarma. Su ne wannan watanni ne waɗannan su ne muka koma hadisin Abi Bakra wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Hadisi ne ingantacce. Wannan sallallahu alaihi wasallam inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran ثلاث متواليات أي منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة ومحرم يتي ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ونسوني 4 حرم عند الله من سكيكي فدا عن القرآن أنا كم حديث أبي بكر رضي الله عليه وسلم يكي فدا شي أحدث الوداع ya yi tsinkaye yake mana bayani akan waɗannan watanni. Su ne maza salam ya jera su, ya gaya mana su ce su ne wannan watanni hudun masu alfarma da Allah ke faɗa a can cikin waccan aya ta cikin alkur'ani. Allah yake gaya mana, maza salam yake gaya mana su anan. Su ne Zulqa'ada da Zulhijja 2 kenan da kuma Muharram 3 kenan. Isa maza salam ya faɗa a hadisin Abubakar yake cewa 3 mutawaliyat, guda 3 a cikinsu a jere suke. Sai ya faɗi su da ya gama sai ce wa Rajab Mudar, da watan Rajab wanda kabilan Mudar suka ɗauke shi shine Rajab din. So akwai kabilu da in suka tashi suna canzawa, suna so su tunda a watanni masu alfarma ana kiyaye abubuwa sosai, dokokin ubangiji ba a yaƙi a cikinsu saboda alfarmarsu ko yaƙi ba a yi a ciki. To sai zama a cikin wasu kabilun Laraba idan suna so su yaƙi wata kabila kuma ya kai lokacin da za a yi yaƙi nan a cikin waɗannan watanni masu alfarma musamman watan Rajab, sai su ɗauke sai su ce mu yanzu wannan shekarar watan Rajab a gunmu ba wannan Rajab da muka sani bane ba, sai su tura su ce Sha'aban ne ko su ce Jumadal Ula ne ko Jumadal Akhirah. Wasu kabilun suna irin wannan, amma banda kabilar Mudar yace cikin kabilun Larabawa su suna girmama wannan watan da ɗai ba a taɓa rawaito cewar gashi sun canza watan Rajab sun ɗauke shi daga gurbinsa da addinin musulunci ya sanya shi ba, sun mai da shi wani saboda suna so su halatta wa kansu abinda Allah ya haramta a cikin shi. Isa sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai ishara ke cewa Rajab Mudar,
da watan rajab wanda kabilan mudar suke ɗaukarsa shine rajab din, shine wannan rajab wata na 7 wanda mu a addinin musulunci muke ɗaukarsa shine rajab din. Shine kaga in ka hada su sun zama guda 4 kenan. Wannan shine watanni guda 4 da lake cewa arba'atun hurum din, minha arba'atun hurum, a cikin su akwai watanni guda 4 masu alfarma. Lake cewa fala tadlimu fihinna anfusakum, ya ku yan al'umma musulmi, ya ku yan adam wanda suka imani da Allah da manzansa, da dai kada ku zamo cikin masu zaluntar kawunan su a cikin wannan wata, wannan watanni masu alfarma. Ka duba ka gani ce da dai kada ku zama fala tadlimu fihinna anfusakum. Kafin nan gurin Allah suka nuna mana ya mana ishara akan cewa girma waɗannan watanni da kamewa da aikata aikin alkhairi a ciki ya ɗaya daga cikin abin da yake sha'air ne, abubuwa ne na ibada, na girmama Allah maɗaukakin sarki da girmama addinin musulunci. Allah ke cewa zalika addinul qayyim, kiyaye waɗannan watanni da kiyaye masu alfarma da yin abin da ya dace a cikin su na aikata ayyuka na gari da kamewa daga aikata munanan ayyuka a cikin waɗannan watanni. Wannan ɗaya ne daga cikin alamu na mutum mai wannan abin mutum ne tsayayye, yana yin abin da ya dace, tsaye yake akan addininsa. Isa Allah wani sarki yake ciki ayar cewa zalika addinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Da haka da ɗai kada ku kasance cikin masu zaluntar kawunansu ta da ba su tsaya sun yi amfani da wannan watanni cikin abin da ya dace ba. Wannan wata na Rajab da muke cikin shi yau muna cikin wata na kwana na 11 na 10 zuwa ne ko 11, watanni ne wanda gaskiya bai kamata mutum ya sakaci da su ba. Kwata-kwata a dage gurin ibada. Ana sannan farko zulmun nafs, malamai sun kasa shi kashi-kashi. Allah ya tansisi akan fala tadlimu fihinna anfusakum, da dai kada ku zalunci kawunanku. Ba zaluncin da ya kai shirka, hada Allah wani saki da wani. Inna shirka la zulmun azim, haka Allah ya faɗa cikin alkur'ani. Haka mutane su ji tsoron Allah ko ba ga tauhidi a ɗayanta Allah maɗaukakin sarki, a watsar da bid'a da bautar wani, a watsar da kowa, a saki kowa a kama Allah maɗaukakin sarki. Zalunci na farko kenan shine mutum ya kasance ya gurɓata alaƙarsa tsakaninsa da Allah maɗaukakin sarki. Wannan ba ƙaramar babban musiba bace da tashin hankali. Wata wasu ji tsoron Allah, mu koma ga tauhidi, mu ɗayanta Allah matuƙar muna son mu samu rahama ta ubangiji a duniya da lahira. Matuƙar muna son mu zauna duniyar lami lafiya, mu haɗu da Allah lami lafiya. Matuƙar ba za mu ba ma so mu takali Allah faɗan da ba za mu iya yin sa ba. Wallahi mutum ya kiyayi shirka, kiyayi saba wa Allah maɗaukakin sarki da haɗa shi da wani a gurin bauta, ko ɗaukar wani abin da aikin Allah ne ka riga ka sani ka je ka jingina wa wani kana gani shi ne zai maka kuma bayan Allah maɗaukakin sarki. Wannan zalunci na farko kenan. Zalunci na biyu kuma aikata zunubai da sabon ubangiji, shi ma zalunci ne wannan. Da ɗaya mutum kada ya jefa kansa cikin wannan musiba ta zalunci ta hanyar aikata zunubai da sabo da makamantar irin wannan, domin waɗannan abubuwa zunubai duhu ne, zalunci ne, mutum zalunta kansa yake, so da ba alkhairi yake jawo kanshi ba. Shi ma ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutum ya kame. Sannan kuma ya zama mutum ya kiyaye zalunci tsakaninsa da 'yan adam, zaluntar mutane, zalunci ko a ina yake zalunci ne. Amma a waɗannan watanni al-ashhurul hurum abin yana ƙara girmama, yana ƙara zunubin yana ƙara nauyi tsakani da Allah. Ya kamata mutane su kaucewa zalunciyar junansu, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Kusan zaluncin ne ma ake amai da shi halal ma kawai ta kowane bangare. Min kulli adabin wa saboda zaka ga mutane mu'amala tana haɗa ku da shi, kokari yake ga wace hanya zai biya zalunce ka. Misali cewa zalunci Allah na manzaki zai kama mai shi, kuma zai kan lamarin sai kan girmama a gurin Allah maɗan sarki, musamman aka kasance ana aikata sa irin wannan watanni na al-ashhurul hurum, musamman wannan wata na Rajab da muke cikin shi. Abubuwan da ake so mutum ya kame ya dinga yawan aikata su a wannan wata, misali shine yawan sallah, ibadoji mutlaka, azumi. A rawaito da yawa daga cikin magabata na ƙwarai tun da kan sahabbai, sannan burjiks adadinsu ya kai wajen 10 a rawaito da gurinsu. Idan watan Rajab ya kama har ya fita kullum suna cikin azumi. So wannan suna yin sa ne ba don wai watan Rajab din bane, a'a suna yin sa ne saboda kawai al-ashhurul hurum ne. Ayyuka a cikin su suna da girma a gurin Allah madaukakin sarki. Allah yana rubanya ladaddakin su, yana kuma daga daraja da matsayi na mai yin waɗannan ayyuka a waɗannan watanni.
bayan sallah azumi, kyautata wa mutane, sada zumunci, zakka ba zakka ba sadaka, ba da wannan da sauransu. duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda wace uwa kuma jagora akan wani abu shine yawan ambatan Allah, zikiri. ya ce abin da Allah ke daga darajar mutum da kimarsa ya kai shi matakin da wallahi sai dai a hange shi ya yi gaba, shine mutum ƙara manne wa alaƙarsa da Allah maɗaukakin sarki ta hanyar yawan zikiri, ambatan ubangiji. la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kana Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce. mu'mini da masu ake koyaushe bakinsa kada ya bushe game da ambatan Allah, ya ta yi to musamman a waɗannan kwanaka. subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, zikiri ne gashi nan mutlaq wanda mutum ya yi shi banda lada da zai samu, kafa kankarar zunubai yake jawowa. la hawla wala quwwata illa billah, wa sallallahu alaihi wasallam kanzun min kunuzil janna. la hawla wala quwwata illa billah, da ka duba gani a minti ɗaya sai ka faɗi wajen guda 10, duk sakan ɗaya zuwa sakan 2 za ka iya faɗata. wa sallallahu alaihi wasallam taska ce daga taskar gidan aljanna, tana da sirrika da yawa wannan kalma, wannan zikirin. duk wata damuwa da mutum yake cikin ta yana ya lazimci la hawla wala quwwata illa billah, zai sha mamaki wallahi yadda Allah zai kawo masa fatahi da faraji da buɗi ta inda baya tsammani. gashi nan zikirurka ga sunan kala kala. la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. zikiri ne mai ban mamaki da tasiri a rayuwar mutum. ya zama kullum mutum yana wannan istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. mutum ya ta wannan abuwa a waɗannan kwanaka suna ɗaya daga cikin abubuwan da gaskiya suke ƙara taimakon mutum, suke ƙara ɗaga darajarsa. yawan yi wa sallam salati, tasirin salati ga manzo sallam yana da dimbin albarka, yana da wannan bayan ladar da ka samu Allah wani sarki zai maka, kai ma kanka zai maka, ga daga darajar ka za a yi. sannan kuma mai wasu ke cewa tukfa hammuk, duk wata damuwarka in ka shagalta da yawan sallam salati Allah wani sai ya yaye maka wannan damuwar, sai ya biya maka bukatunka. so kaga babu abin da ya kai wannan. so ya kamata wannan watanni yan kwanakan da suka rage mana kwana 10 kaza a wannan wata na Rajab, ya kamata gaskiya mutum ya tsaya ya dage ya tsoruce su gurin abin da zai yarda da Allah da manzansa. ta ne da muke sakaci da su. al'asharul hurum suke zuwa suke wucewa yadda ka san ba abin da ya sauya a cikin ragowar watanni, duk da muhimmancin su da Allah yake faɗa. ya saukar da aya akan su, ga hadisi ingantacce akan su, ba falalar su nan malamai sun ta karanto mana ga sunan akan wannan, an ta mana bayanai. amma unfortunately mala asafin shadid zaka gani kusan mutane haka za su shigo watannin su kare ba su gaba, ba su da wani bambanci da ragowar watanni. ya kamata mun tsoron Allah mu kame bakunanmu, a waɗannan watannin ba abin da za mu faɗa an ba alkhairi ba. kaucewa harkar gulma, harkar faɗar ƙarya, harkar abubuwan duk abin da addinin musulunci ya hana. ka sani Allah na girmama wannan abin ya karɓan shi a wannan watanni. in alkhairi ka jawo kanka, rabanya alkhairi kake jawo kanka. in sharri ne ma haka. sai ka wata mun tsoron Allah mai sarki mu raye waɗannan kwanaka da suka rage mana, ambatan Allah mai sarki, yawan yin sallar dare, istighfari, kusantar ubangiji, zikiri, aikata dukkan wasu wannan yawan sadakoki da makamantar irin waɗannan abubuwa. abin da zan gimtse magana ta da shi game da abin da shafi musamman watan Rajab da muke ciki, mutane suna da kudace da yawa a gashi wanda gaskiya ba su da inganci. misali yanzu salatar raga'ib da ake a wannan wata, a daren farko na juma'ar farko ta watan Rajab ana wata salatar raga'ib, wata sallah wadda ana ta faɗa falalolinta da sauransu, wanda malamai gaskiya sun magana cewa wannan mawdu hadisin da ya zo akan salatar raga'ib mawdu'i ne, hadisin ƙarya ne. ibn al-jawzi yayi magana akan shi ba wannan, ibn rajab yayi magana akan, ibn hajar al-asqalani ya faɗa ce duk hadisan da suka zo akan salatul raga'ib ba su inganta ba. sai kamata mu kame gaskiya akan wannan da sauransu. baya cikin abin da ake yi a wannan. kai sallar ka mutlaka ta nafila wannan a kowane lokaci a cikin watan Rajab, da daddare da rana da wannan Allah zai karɓi ta kuma zai daga darajarka. amma ware wannan sallar da ake ta kadai a wannan Rajab a daren juma'a farko ta watan Rajab gaskiya nan bai inganta ba. ba koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma ba aiki ne na manzon sallallahu ko na sahabbansa ba.
wannan game da abin da shafi salatul raghaib kenan. Wasu abu na biyu da ake yi dan sana kudurtarsa kamar wannan ne qadar Isra'i da Mi'raji, suna cewa watan wannan sha kaza ga watan Rajab ake wannan shi ma raya wannan daren na Isra'i da Mi'raji gaskiya bid'a ce, bai zo daga magabata suna yin wannan din ba. So shi ma ya kamata mutane su kame game da aikata wannan abun, domin gaskiya bai tabbata wani abu na biki ko wata ibada da aka ware a wannan daren ba da sauransu. Abu na gaba, za gani za su fitar da zakka lokacin su yayi, amma sai su ki su fitar, sai su ce bara sai lokacin da watan Rajab ya kama. Suna ga kamar watan Rajab yana da wani fifiko akan ragowar al-ashhurul hurum, wanda shi ma gaskiya na malamai sun magana cewar ya kamata ba za ka fitar da zakkar ka fitar kowane lokaci. Za ka ba da sadaka a watan Rajab ka bayar, da zama sadaka ce mutlaka, ba ta da wani lokaci da kai za ka kayyade mata. Amma irin abin da ake nuna cewar dole sai a wannan, kaga mutum lokacin zakkarsa yayi tun Rabi'u Thani ya kamata ya cire ko Jumada Ula, sai ya ci a siya jinkirta ta sai ta kawo Rajab saboda wai ta falala da aka tare da aka faɗa. Gaskiya wannan abin kuskure ne, ba haka abin yake ba. Ya kamata duk waɗannan kirkiran gaskiya mutane su haƙura da su, mu tsaya akan abin da Allah da manzansa suka umarce mu da shi. A shi din ma har ba za ka iya ƙure wannan din ba, to kai wanda aka ba fara umarta ka shi wanda ya inganta mana, wale kuma ina za ka zo ka yi tsallake ba ka yi wanda aka umarce kan ba na wajibin ka baka sauke ba, kuma ka zo ka nemo kalacen wasu abubuwan da za ka zo ka ƙara wanda ba su da wani inganci, ba su da tushe. So ya kamata mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu kauce dukkan abin da yake ba koyarwa ba ce ta littafin Allah ko sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da wannan ne al'umma za ta samu ci gaba, za ta ga nasarori a rayuwarta. Amma matukar muka bijirewa abin da Allah da manzon sa ya faɗa suka faɗa a littafin Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi mutane sani cewar yanzu suka fara ganin wahalhalu, kuma yanzu suka fara buɗewa kansu kofofin wahalhalu. Allah yana gaba a cikin Al-Qur'ani, wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Wannan shine ta gomashin da Allah ya tana daga duk wanda ya bijirewa ambatan Allah, ya ƙi yabi abin da Allah da manzansa suka zo da shi, suka bijire mishi. Man arada an dhikri, littafin Allah sallallahu alaihi wasallam duk za su shiga cikin wannan. Allah ya shafa duk wanda ya bijirewa ambatona, ya watsar da koyarwar Al-Qur'ani, magana Allah ya watsar da ita, bai dauke ta ba, ya ƙi amfani da maganar Allah sallam, to Allah ya shafa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan mutumin zai rayu a duniya, amma rayuwa mai kunci cikin musiba da tashin hankali. Wani kaga a duniya tun a yanzu mutum Allah ya gaya masa wani matsin da ake ciki, al'umma take ciki, wallahi duk sakamakon waɗannan abubuwa ne. An bijirewa Allah, an fusata Allah, an tsokana Allah. To shi kuma Allah wanda sarki duk da ma gafurur rahim ne, amma ya kan dan haska mana ga mai so wanda yake son shi da shari'a, ya ga in aka haska masa din nan zai iya dawowa ya tuba ga Allah madaukakin sarki, ya yi abin da ya dace. Allah ke cewa na shiru yawmal qiyamati a'ma, ranar kiyama ka zai tashi makaho, bayan anan duniya yana da idanu da makamantan irin wannan abubuwa. So wannan dai ya kamata mu fahimci babu alkhairi irin dan farewa abin da Allah da manzansa suka zo da shi. Dukkan wata alkhairi, wata nasara, ci gaba da kake nema a rayuwa, to kai zamo yana alaka da wannan abin da Allah da manzansa suka wannan dinsa. Babu musiba da tashin hankali da tabewa da asara da jefa kai cikin masifa da bala'i da tashin hankali irin ka bijire abin da Allah da manzansa suka zo da shi, ka je ka kirkira abunka, ka kawo wani kirkiranka, sai ce Allah ba yadda zai ka samu sukuni da lumana da zaman lafiya a wannan rayuwa. Allah ba sake da mu abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah gafarta ma. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.